Salamu alaikum. Abokina ya sunan ka fa? Sefu Sunna. Ɗan wane gari ne kai? Ina ne Alhaji? Jihar Kaduna. Ka kai shekara nawa a wannan makaranta kuwa? Na kai shekara shida. Yanzu a daidai ina kake a katinka? Ina satu na biyu. Satu na biyu? Ka sauke ka ƙara sauke kana ƙara sauka ta uku kenan? So, masha Allah. Ya sunanka? Aliyu Adam? Kai kuma da kai gari ka zo? Fambeguwa? Ke? Fambeguwa jihar ina ce? Jihar Kaduna? Shekara ka nawa? Da zuwa makaranta shekara ka gaba ɗaya nake tambaya. Sha hudu? Ok. To, kai ma ka kusa yin saukan ne ko ka yi sauka? Ka yi sauka sati? Ma'ana ka yi sauka ka kuma koma ta sati kuma ta biyu kenan. Adam ma, yaya sunanka? Abbawa? Abba Ahmad? Kai kuma shekarar ka nawa gaba ɗayanka? Shekarar ka uku a nan gidan? Shekarar ka nawa kuma da haihuwa? Baka sani ba? Yanzu a daidai ina kake a karatu? Satin ka na biyu kusan kamar sauka ta uku kenan? Ok. Dan wane gari ne kai? Dan Bagadawa? Wane gari kenan? Wata jiha ce? Yaya sunanka? Sunusuwa? Sa'adu? Shekara ka nawa? Kuma daga wane gari kuke? Daga Neja kake? Ok. Yanzu kana da ina a satinka? Satu ne biyu? Sauka ta uku kenan? Ok. Allah ya albarka. Akara maka Allahu, kai kuma ya sunanka? Abdullahi. Daga ina kake? Shekarar ka nawa kuma? Shekarar ka shida? A nan makarantar? Kai ma ka yi sauka kenan tunda na ga ɗan ɗana suna cewa sun yi sauka. Kai ma ka yi sauka ne? Na ɗaya. Saukar ka ta ɗaya? To masha Allah. Ɗan wane gari ne kai? Allah Haji? Kai ma jihar Kaduna? Ya sunanka? Sunana Aliyu. Daga wane gari? daga Dariya. Dariya? Masha Allah. Shekarar ta nawa? Gaba ɗayanta? Shekara na 10. A'a gaba ɗaya shekarunta. Ba sani ba. Baka sani ba? Shekarar ta nawa nan makarantar? Gaskiya dai shi ma ba sani ba. Ka manta? To, yanzu kai ma ka yi saukan ne na ga kamar kowa ina cewa ya yi sauka. Sauka ta 7. Sauka ka 7? Masha Allah. To ko ka yi mutu Qur'ani ne? A Baka yi mutu Qur'ani ba? sai na kai wannan. Sai ka kai wannan sanar kike sare? Masha Allah. Hassan Isa sai. Shekarun ka nawa a makarantar nan? Ka manta? Shekarun ka nawa a duniya? 16. Dan wani gari ne kai? Port Harcourt? Kai ma ka so wannan makaranta? Yanzu da zon kayan makarantar kai ma ka kusa yin sauka ne ko ka yi? Ka yi sauka? Ta ɗaya ko ta biyu? Tuna na kowa yana cewa ta biyu ta uku. Ta biyu? To Allah ya albarka. الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Allah ya sa mu da alheri. Allah ya sa ka mutu da alheri. Allah ya biya mu da alheri. Yin da ke alƙur'ani hidima a wani ya Allah ya mutu da alheri. Alhamdulillah. Wannan makaranta mun kamata daga shekarar 10 zuwa yanzu. Ba wai da ba da can akwai makarantar amma ba wannan tsarin bane ba.
ba wannan tsarin ba da tsari ne irin wancan wanda aka sani na farko wanda yaro zai je bara. Daga baya ba da irinsa muka yi tunani a kan ya za a yi mai gyara saboda yaran su rinka samun karatun da domin a wancan tsarin na mutum suna yaro karimi za a bamu shi amma zai kai ga hayya balaga bai san alƙur'anin ba saboda in muka tashi su karatu suka tafi ne ba wani ma sai kare shi wanda kai da ƙara ganin shi ne akan hakan ne muka yi tunanin cewa ya kamata a gyara da domin yara su dinga samun alƙur'anin da wuri tun shekarun su ba su yawa ba inda buƙatar wani ilimin da ake da buƙata na boko ko na fito a je a cikin lokaci sabanin da duk inda za ka ga adaran ma za ka samu ba ya fi alƙur'anin ya ce. Za ta karfin alƙur'anin dole ne ya haƙura kawai ya bi tsari yaro ya yi karatu a bashi abinci ya ci ya karatu kamar sauran kannan shi na gida da yan uwansa. A yau da wahala kaga yaro ya je ya yi bara a gida a ɗauki abincin na salin alin a bashi sai an sa shi wani aiki wani a bashi sukola wani a bashi wanke-wanke wani kuma a dinga aikensa wuri kaza har a lokacin karatu ya yaro bai dawo ba yana can yana kokarin yadda zai ci da kansa a wurin wadaki irin wadakin yanzu kenan shine almajiran yanzu suke yi sabanin da ana wadakin ada amma za ka samu rubutun sha almajiri yake wa wata mace a gidan aurenta yana mata rubutun sha tana bashi abinci amma yanzu ba wannan bane ba aiki ne da aiki yaushe yaro ya yi wancan ya zo kuma ya dauki allansa don Allah don annabi yan uwana almajirai mu haɗa kanmu mu gyara wannan idan ba mu ba babu wanda bai isa ya kawo da wannan tsarin hukuma ƙarfinta mun sani ƙarfin Allah ne amma akan wannan wallahi ba za ta taɓa iyawa ba za ta taɓa iya kawo da wani abun ba mutu a ƙarin ƙashin kanmu mu gyara mana shekara ta 25 ina koyar da almajirai a ƙarƙashin makarantar bara amma ban samu harshen alƙur'ani ba guda uku ban fidda harshen alƙur'ani guda uku ba yau shekara ta 10 da canja wannan tsari wanda ba bara a cikin shi amma na samu almajiri maharshen alƙur'ani wanda ya harshen alƙur'ani na mutum 340 da wani abu a cikin shekara 10 mutum 340 da wani almajiri wanda harshen alƙur'ani a cikin shekara 10 a can kuma baya shekara ta 19 ban fidda almajiri uku ba wanda ya samu alƙur'ani da yaya za a yi a harshen alƙur'ani yaro baya nan a makaranta yana cikin yana neman abinci yan uwana almajirai malamai da ku nake yi dan Allah dan annabi mu kawo gyara mu ce ci rayuwar ƙananan yara mu ce ci rayuwar ƙananan yara mu ce su Allah shi zai biya mu a zamanin Malam Ibrahim shekarau ya so ya haɗa kanmu akan wannan sai aka samu matsala irin ta mutanenmu suke ganin cewar kamar baran nan ibada ce suka ce ya za a hana bara baran nan fa ai falala ce ya za a hana baran nan falala ce aka dinga buga tabbata da akan wanda da yake so da karatun alƙur'ani Allah to nafsi ta ake aka ce a to ku je ku yi yadda kuka saba da Allah ya sa mun karɓi wannan tsarin tun a wannan lokacin nan da yanzu ba haka ba Allah a Afirka sai an rasa ƙasa mai yawan mahartar alƙur'anin Najeriya musamman Kano wannan shine babban kiran da nake yi ga yan uwana almajirai malamai mu gyara
idan muka gyara wallahi tun daga nan duniya ma ubangiji Allah zai rufa asirin mu wallahi kafin mu je lahira mu ga ta kuma shi da ubangiji zai mana. To yanzu makalla akwai wani kira da kake so zaka karewa musamman gwamnati ne dangane da wannan din, tunda duba da yadda ka ce tsohon gwamna na lokacin 2003 zuwa 2007 Malam Ibrahim Shekarau ya dan yi wani yunkuri na yadda zai taimaki harkar koyarwa ta allo. To akwai wani kira da aka yi wa gwamnatin yanzu ne ko Allah zai sa su ansa wannan kira da za su taimaki makarantun allo ko su kawo wa makarantun allo wani tsari da zai taimake su? To ni yanzu babban addu'a ta yarda Malam Ibrahim Shekaru a wancan karan yayi tunani akan ya kawo wannan gyara, Allah ya sa wani gwamnan shi ma yayi tunani a kashin karan kansa ya kirawo almajirai ce ga wani tsari mai kama da irin wanda Malam Ibrahim din shekaran ya kira. Amma ni ba na kira ga gwamnati wai akan wai wannan, ni da fata na Allah ya sa a sake samun wani gwamnan da zai kawo wannan gyaran a cikin sauki ba ta hanyar tsaya ba. Yawa to alhamdulillah. Malam Musa mai dalla kenan daga garin Kano, unguwar Na'ibawa da ke nan Wailari, mai tusawa almajirai hadda ta alkur'ani cikin sauki ba tare da bata lokaci ba insha Allah. Dinda dai al'umma kun ga yadda ƙananan yara suke cewa ku wannan sauka 3, sauka 2, sauka 5, sauka 7 duk gasu nan mun gani. To alhamdulillah muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Amin. Allah ya saka da alkhairi. Amin. Allah ya saka.